magana mafi inganci akwai qabli da ba'adi a cikin sallan nafila ba kawai tarawihi ba dukkan sallan nafila. Idan muka duba majmu'un fatawa na fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alai a volume na 14 kusan gabaki ɗaya ya karkata ne mafiya yawa kan al'amarin da ya shafi ainihin yadda ake gyaran sallah. So a volume na 14 a namba na 68 da 69 ya yi magana akan yin ainihin sujudu sahawi a cikin sallar nafila cewa ana yi. Wasu malamai suna ga ba a yi kamar Muhammad bin Sirin Allah ya masa rahama daga cikin magabata, amma waɗannan su ne kaɗan. Abinda jumhur suka dabi shine akwai sallah ta rafkanuwa wanda muke cewa qabliya ko ba'adiyya a cikin sallan farilla da a sallan nafila. Dalili kuma malamai sun ɗauki umumin hadisi da kuma ayyukan magabata. Umumin hadisi akwai hadisi a